A bidiyon mu ne zan nuna muku yadda za ku fassara kowane irin rubutu da kuke da bukata a duniya kuma ya koma ga duk yaren da kake da bukata. Wannan application yana da muhimmanci sosai ba kaɗan ba, ya kamata a ce kowa daga cikin ku ya mallake shi. Za ta iya wannan rubutu an yi shi ne da yaren Faransa kuma an yi shi ne da yaren Angale, to yanzu za ka iya fassara su ya koma ga yaren Hausa kuma ya koma ga wani yare can na daban. Abu mai daɗi a cikin wannan application, duk inda ka shiga a cikin wayarka, duk wani application da ka shiga a cikin wayarka, in ma ka shiga cikin TikTok, YouTube, Facebook, wasu application can na daban, duk wannan application zai kasance tare da kai na ganin ko da ka ga wani rubutu wanda kai ba za ka iya karanta ba, wannan application zai taimaka maka sosai ba kaɗan ba. Don haka ku biyo ni a cikin wannan video domin in nuna muku yadda ake amfani da wannan application. Zan ajiye link din wannan application a ƙasan description din na wannan video da kuma wajen comment, saboda haka za ku iya diba domin ku je ku yi downloading din wannan application. Zaran ka je ka yi downloading din wannan application, da zaran ka shigo ciki ne kamar haka, kana shigo ciki ne kamar haka sai ne maka wannan fisira a nan zai nemi ka bashi dama, za ka danna wancan wajen. Zaran ka danna wannan wajen da kuke ko a nan zai nemi ka bashi dama, za ku bashi dama kamar haka da kuke gani, kuma ko anan zai nemi ku danna yes, za ku danna yes, kuma ko anan za ku danna wannan wajen. Saboda zaran ka kare bashi dama wannan wajen da kuke shine za ku danna, zaran ku danna shi ka wannan wajen za ku zo ku danna nan domin ku bashi dama, ko anan za ku bashi dama, anan za ku danna nan, idan wannan za ku danna wancan wajen. Kuna danna wannan wajen, wannan alama za ku gani ta kashe, za ku kunna ta, za ku danna nan. Zaran kun danna nan shikenan za ku dawo baya, zaran kun dawo baya shikenan kun gama saita wannan application. Sai kuma wajen yare za ku danna wancan alaman na saman nan da kuke gani, idan kun danna shi yana nuna muku wannan fuskar kuke gani, kawai anan za ku nemi da yaren da kuke da bukata ya dinga fassara muku da shi. Ne yanzu zan nemi Hausa kamar haka, yanzu zan yi searching din Hausa kamar haka. Idan kai search din Hausa kamar haka, ko a cikin idan kai niyya za ka iya saka Hausa, idan kai niyya anan za ka iya saka Hausa. So zaran ka kari a wayarka za ka ga wata alama ta fito a nan ƙauyen wayarka. Wannan ya alama da kuke gani kuna ya alama ita ce za ta fito. So wannan application yana da abubuwa da yawa a cikin wannan application. Wasu abubuwa babu lokacin gaya musu, amma kai idan ka je kai downloading din su, idan ka je kai downloading din wannan application za ka gane su da su duka. Ga wajen za ka yi magana nan ya mayar maka ita da wani yare can na daban, ga wajen za ka yi ya fassara maka da ko koma ga yaren da kake da bukata. So wannan application yana da muhimmanci sosai, ya kamata ce kowa ya mallake shi. Kamar yadda na gaya muku a wayar ka za ga wata alama ta fito kamar wannan da kuke yi. So yanzu wanda kuka ga rubuta music din nan, kawai zan danna shi, zan dan ja alama nan kai ta inda rubutun da nake da bukata ta dinga fassara min kamar haka. Kuna ganin gashi nan an rubuto mai kiɗa. So kuma yanzu idan na shiga wani wuri haka, na shiga cikin Google ɗina, so kuma wannan alama zan danna ta, idan na danna ta zan ja ta ya azata wajen inda kun ga rubutun nan, kawai shikenan kuna ta fassara min da yaren Hausa. Sai kuma idan kana bukata kai kofi, wata ikibiya za gane ta a nan ƙasa, za ka danna ta, zaran ka danna ta za ku ga wani waje na alama kofi, za ku yin kofi din wannan rubutu. So wannan application kamar yadda na gaya muku, duk inda ka shiga a cikin wayarka idan ka ga wani rubutu wanda kai ba za ka iya karanta shi ba, wannan application ne zai iya fassara maka shi kuma ga duk yaren da kake da bukata. Kuna ganin gashi nan na shigo cikin setting din wayata, yanzu misali wannan rubutu ban san shi ba, ko zan danna wannan ya alama, zan ja wannan ya alama in azata a saman rubutu da nake da bukata ta fassara min, anan za ta fassara min shi da duk yaren da nake da bukata. Kamar haka da kuyin anan za ka dan jira ta yi sacin, kuna ganin gashi nan ta fassara mishi da yaren Hausa. Kuna ganin ya sai a rubutu haske mina, kuna ganin gashi nan wannan ita ce alama. So duka anan muka kawo karshen wannan video namu. Idan wannan video ya bari ka danna wannan video alamar like, sannan ka danna wannan alamar nan ta subscribe da kuma ƙararrawa, domin yanzu idan na saki wani sabon video za a sanar da ku. Kar ku manta ku like ku share din wannan video domin yan uwanku da yawa su gani su amfana.